Na ma'abota kallon fina-finanmu na Indiyan Hausa na fassara. To wannan fim Mark ya ƙaraso shafinmu na Telegram. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu a wannan lambar waya da muka ɗora ta Telegram kamar haka. Insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurinmu. Wannan fim Mark ya yi matuƙar kyau, ya yi kyau sosai da sosai. Duk da dai na san dama kuna kallon jarumin kun san shi. Kawai abin da za ku yi shine ku tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya kamar haka da muka ɗora. Insha Allah za ku samu saurin ƙarin bayani a gurinmu. Ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp domin mu gaya muku yadda za ku yi ku samu Telegram ɗin. Amma fim ɗin ta iya Telegram muke ɗora shi. In dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Sa'annan muna da fina-finai kala daban-daban. In dai har Indiya Hausa ne fassara insha Allah za ka same shi a gurinmu. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Za ka samu saurin ƙarin bayani a gurinmu. Mun gode muna zuwa jin ku.